ilmantarwa ne har faɗakarwa. Hussein Abdulkadir ɗan Hajiya jagora ne. Suleiman Tukur Ibrahim Tike ɗan malam ne. Cikin shirin mushakata, cikin shirin mushakata. Mama Afirka, Mama Afirka, Mama Afirka, Mama Afirka, Mama Afirka, Mama. Mama Afirka Hausa, Mama Afirka Hausa. Mama Afirka Hausa, Mama Afirka Hausa. Shirin mushakata, shirin mushakata. Na shirye-shirye da faɗakarwa. Mama Afirka Hausa TV, shirye-shiryen su ilmantarwa ne har faɗakarwa. Hussein Abdulkadir ɗan Hajiya jagora ne. Suleiman Tukur Ibrahim Tike ɗan malam ne. Mama Afirka, Mama Afirka, Mama Afirka, Mama. Masu kallo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mushakata, shiri na musamman da ke zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Afirka Hausa a har kullum. Sunana Hussein Abdulkadir ɗan Hajiya, kuma a yau a cikin shirin muna tare da Fatima Abdullahi. Sunana Suleiman Tanko Ibrahim, wanda kuka sani na malam na mata. Ko da yake yanzu ana yau ba haka ma rufa mu asiri a gaban wannan to ai da ma na riga na sani na matan ne ba wani yawa haji bayani. Wai yau za ku taru mun ne? Ni dai ban ce zan taru. Idan taron dangi ne ku kore ni tashi daga nan. Ai ba haka bane, ba a ce haka ba. Kawai dai to ai na matan ne ko ba na matan bane? To ni na malam ne. Yau a gaban ki ma an faɗa na malam ne ni. Amma na matan nan yafi ƙarfi. Yawa. To ai da sandan hannunka kake kai duka. Ka gani kun ce ni na mata ko shi kuma fa ba ai ne shi mijin Hajiya ne. yayi baki mijin Hajiya, wannan mijin Hajiyan ya fita a baki. na san to shikenan masu kallo, a koda wani sati dai kun san cewa shirin mushakata shiri ne da yake nishadantarwa, faɗakarwa har ma yawa azantar da ku. A yau mun zo muku da daɗaɗen shirye-shirye a cikin shirin mushakata na wannan sati. Amma kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, za mu je hutu na takaitaccen lokaci, inda idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Muna dawowa. Mama Afirka Hausa, Mama Afirka Hausa. Mama Afirka Hausa, Mama Afirka Hausa. Shirin mushakata, shirin mushakata. Na shirye-shirye da faɗakarwa. Mama Afirka Hausa TV, shirye-shiryen su ilmantarwa ne har faɗakarwa. Hussein Abdulkadir ɗan Hajiya jagora ne. Suleiman Tukur Ibrahim Tike ɗan malam ne. Cikin shirin mushakata, cikin shirin mushakata. Mama Afirka, Mama Afirka, Mama Afirka, Mama Afirka, Mama Afirka, Mama. Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Ina muku barka da karasuwa. Barka dai. Na mata? in ji na mata ba? A'a na malam ne, na malam ne. Ka riga ka ansa ba, ka riga ka ansa ba wani magana. Ka saje ka kira. Ka riga ka ansa na mata. Yawa to ya ce in sake na mata. Na malam. To kai har da dan sanyaya murya ne na kira ka na mata. Ka san kun da muka je tafsir. Ka san muna cikin azumi. Kun da muka je tafsir mai aka ce da malam zai kira zai ce na malam a dan rage.
a dan rage kaɗan a bayan ya. To amma kuma baka san wani abu ba, ni ma yanzu zan goyi bayan ka inda na ce maka na mata, saboda matan duk masheka ne, yaudaran bala'i ya masu yawa, musamman ma a yanzu a wannan lokacin. Yaudara, komai nasu yaudara. To an taba gaskiya ai ba duka wani, ba duka aka taru aka zama ɗaya, duk da na san akwai masu amma ba duka. Babu wani maganan son kai, babu wani maganan gaskiya ne a faɗe ta kawai. Ina maganan gaskiya a nan, kin san cewa mata duka mayaudara, ni na ma haɗa su duka mayaudara ne. Har da ni kenan. Ha wallahi ba. A'a. Ka ji fa. Bari ga ma ka ji. Duk inda aka ce akwai mata, ba abun da za ka gaya wanda shi abun dai bai zai zama ta bangaren su yi musu dadi ba. To idan ba zai yi musu dadi ba wallahi kun samu matsala. To ai baka sani ba, yanzu kana so ka shiga mata ne ko me? Ni dai na ce ne saboda ita bata yadda ba, wai ita bata yadda wai su mayaudare ne ba. Ka san ni namiji ne ko ba haka ba, ke kuma namiji ne. Yanzu duk abin da zaka gaya ma mace yanzu nan za ta ce sam, idan abin ba zai zo ta bangaren nasu ba. Ita ka ji fa, su ne zaka ga a wayansu akwai credit, akwai mai direba, akwai anko, akwai microphone, akwai GT bank, duka kuma an hada su ana soyayya da su a lokaci ɗaya. Ka ga mun wanne ake so a to kai kuwa idan bata tara da yawa ta fidda gwani ba, ta san halayen sannan ta zaɓa ba, ta ya za a yi ta san nagari a cikin su? Zaɓa riga ta je siya a kasuwa. To mana ai kuɗin kamar riga, wato yanzu abin da an zaɓa nagari ba, abin da take faɗa yanzu nan ka gane. Wato mu yanzu mun zama kayan ado da za a tara. Haka ne. Yanzu ka zo ka sa agogon nan, wannan bai yi mun yau ba, bari cire shi. Ya zo ka sa wannan abin dan kunni, ce wannan bai yi ba, a doki wannan cire. Sanunku haka kuka mai da haka kuke ce muku duka na haɗa ku na sa ku a layin mayaudara, dukan ku mayaudara ne. Kuɗin amma bari ka san ni a dan taba nan ka dan sa taba da yake ma kada ka kauce hanya kuma ka gane ne a ba maganan kauce hanya ba. Ai na san ka ne zaka iya. Mata suna da nasu ko ba haka ba, ba wai na supporting naki ba, kina fara abun nan kina ji mata suna da nasu, amma da maza suka zo suka waye sai kuma suka kama canza mata kaman zani, ka gani? A'a ban ta yaki ba, ni ba dai na faɗa ba, amma haka ne? Haka ne, ki ce haka ne. Haka ne. Haka ko? To tsaya ka ji, abin da baka sani ba, abin da yake mugun bata min rai shi ne, kin farga kin san da wanda kike soyayya, kin san cewa kuma yes ya zo dan yana son ki ne ya zo gurin ki, to amma kuma wani zai ƙara zuwa shi ma ki anshe shi, kuma sai a ce da a ciki ana so ne a fitar da gwani guda ɗaya. Ni ina da ansa amma ba zai yi magana ba, bari mu mai da tambayar nan zuwa wurin ta. Me yasa kuke haka? To kai kowa ai ba duka aka tare aka zama ɗaya ba, amma duk da haka dan ta hada guda biyu ba laifi ba ne, sai ta duba ta gani wanda ya mata sai ta ɗauki wanda ya mata, wanda bai mata ba kuma sai ta bar shi. Yanzu barin tambaye ki. Tambaye ta. Haji assalamu alaikum. Wa alaikum salam da malam. Yanzu a ce yanzu a misali ke sai ina da wata a can ga ke ga wata, sai yanzu wurin kin kai ai ke dai ne nike so, I love you, ai ba ke ba in ba abun nan ban ba ke ba sai rijiya, ina kare ta fade cikin rijiya a zuba mai ruwa ko kuma mene ba ruwa na mene in sake koma can, kina kira na kuma sai ce wancan nan matayya ta kura ma mutane sun boye waya, za ki ji daɗi? Ba ran ji daɗi ba. Oh kin gani shi yasa na ce miki duk kuna yanzu bari ga miki, bari ina zuwa da kika hada su biyu to cike ranar da za su zo su hadu a bakin kofan ki hada maza dole za a kiyaye, dole za a kiyaye, bari a bari ka san lokacin da ake shaɗi ai kofan gidanku ne za a faffasa. Ya gaji ina irin shaɗi din nan da ake na mutanen da, shaɗi na bulala din irin abu ai ka tunan ta mun da wani abu shaɗi za a yi amma shaɗin na hannu
babu maganin bulala ko ya kamata a zo ka san amma gaskiya magana ne kai yanzu nan ka san mai mazan da sun sha wahala sun ji jiki yanzu ya ba zai su ma ba za a sa su matan ba wanda ya cika abin nan shadinin nan aka bata ko da guda biyu ne to ai saboda zamanin yaudaran ne da ya zo shi ne matsala yaudaran ne da ya zo yayya saboda bari fa ji saboda ma in tabbatar mata da cewa yes wa'innan su mayaudara ne total typical mayaudara ne mata duk inda ka samu mace sai ka same ta da yaudara kila dai kana da hujja ina da hujja sosai ina da hujja ba mu hujja na zo da zance yau da zance na nake tafi in ba ku to shi kenan kun saurara ko da ni da ku da kuma masu kallo don kada mu dinga manta da masu kallo na zo da zance yau kuma zan ba ku abokanai na taho da zance kaga ta fara dariya ko abokanai na taho da zance zan ba ku labari kar na mance soyayya yawa kawai abokanai na taho da zance sun baku labari a takaice soyayya an ce ruwan zuma ce na ɗanɗana na ji ruwan guba ce na yi gaman wata yarinya ce kyakkyawa zuciya ta sace na rasa ya zana yau kwatance zana sura da takar na mance ta kai ƙarshe gunkin duniya ce cikin yan mata ko fitila ce ina daɗin sauti ta iya zance kullum mai na tare da maraice idan na ce mata amarya sai ta ce ni kuma an gore na ta farance na shirya auren ta kora da rance don ba da su wani yamin na kwace kullum tunani in na yi kwance a ɗaura auren makara na zauce a sha cikin ranta ba mazance ta sa abu sarki ya ne kwance an sanya auren su kunci zance mai taimaki ya kuce yau da race so in ya zamo cuta ka ɗau haƙuri shi ne magani ma haka nan na fafata soyayya ce ta koyar da ni ku ji kaɗan labarinta halayya ce ta 'yan zamani muna soyayya ni da ita ta so ni kamar ta shayar da ni dangi ba su so na da ita na nemuwa zai fahimtar da ni sun bincika halayyarta ta saniya ta cutar da ni sun haɗa baki da zaɓinta in an ɗaura su kayar da ni sannan su kwashe dukiyata su yi aure su manta da ni na bi a sannu takunta na gane hakan ya rikitar da ni a zuci ta sakan cuta na kuka da ido ba ji ba gani gashi mai niso cikin santa na ɗau haƙuri ya warkar da ni na ji zancen kuna tausaya amma kun sani fargaba lakin da kuka shiga a soyayya ni ko ban shige shi ba ina da wacce muke tarayya ta gaske mai ci gaba ko bani lafiya za ta yi jinya ba za ta guje ni ba ku ɗauki hakuri ku yoda ce ku sanya haka dan jarabta ce kowa akwai na sha'ar rubuce ba mai tsallake ta kaddara ce waɗansu koka cikin duniya waɗansu sai dariya mai hakuri tare yake da Allah akwai ranar sakayya akwai ranar sakayya akwai ranar sakayya ai ba ku kaɗai ba ne mu ma da namu ranar sakayya dai wanda kuka yi mana akwai ranar sakayya amma gaskiya an sheke su an cuce ku banda kai amma ina tsoron mata fa
wallahi tsoron mata kuma kuka shirya wannan fa kuna soyayya tare sai ku cika je bangare can kuka je kuka shirya wa ku kashe shi a sheke shi ma shi an gaji da shi ba ma yaudara ba kenan shi kawai a sheke shi ya gama aiki kashe shi kawai haka ne kuma to ai ba haka bane gaskiya ni dai ban yadda ba haka ba ni ban yadda ba ina zuwa ka san menene ya kamata mu sa yan kallon mu ma a cikin wannan magana masu kallo za ku iya kiran mu akan wannan lambobin kamar haka 09085610655 a cikin mata da maza shin suwa suka fi yaudara shine maudu'in mu a yau idan ka kira kawai ka gaya mana shin cikin kuma kada ka so kanka idan namiji ne ya kira kai ya so kanshi idan mace ne ma ta kira kada ta so kanta saboda yau wannan ba ta tashi nan ba sai na gama masu ni ma ba zan tashi ba sai na ga abin da ya ture ma buzu na ishi wallahi akwai sai na gani nan kofin shayin nan nasu suna sha suke mantawa da na wata kanka da kai na kenan na dawo kanki ai ban yadda da ku bane kuma ba zan taba yadda da su ba ka san abin da ke bata min rai wani ma fa sai dai kawai ka ga invitation card ɗinta a social media musamman yanzu da ake yayin social media sai dai kawai ka ga invitation card a social media duk sauran mazan kuma da suke sa nasu su kuma fa mu kadai ke sa invitation card a media ke da kuma ai kuna haka ni ban ce ba amma dai abin da nake so kawai in nuna miki anan shine shi bai sani ba kawai yana can ya saki baki kawai lokacin aure yake jira kawai sai ga kin sa invitation ina da labari guda biyun da zan ba ku okay ko akwai abin da za ku ci kan labarin nan ina da aboki ina zan zo naki fa ina da aboki yana neman yarinyar nan ya yi mata komi da komi ya biya mata kudin makaranta kana ji ko ita ne take sponsor nata makaranta da yi komi da komi yarinyar nan yar kauye ne fa ya doke ta ya kawo ta birni ta waye kina dariya wallahi ki saya ki yi shurun magana kina ji na ta doki ya doki yarinyar nan daga kauye ya kawo ta a birni suturanta komi nata wai don zai aure ta kuma iyayen suka doki yarinyar suka bashi ya ciyar da yarinyar nan ya sa ta makaranta ta yi makaranta sutura ta yi komi da komi tana gama makaranta yarinya ta ce ita ba class din shi bane na din shi bane to yanzu ta fi karfin shi ka gani ai kin gane kina ji na yanzu ya fi karfin shi me yasa haka in ba yaudara ba in ba abin nan na cikin mata ba kuma tambayar naki kenan kuma sai kin bani ansa naka kuma wani kai ba haka koma wajen ka na haka kuma mace ne irin gayu wanda zaka gan gayu ne yana kira su yan gayu all those fine boys sai yarinyar nan ita babanta na da arziki ka gane babanta na da arziki kuma tana bala'in son yaron nan ashe yaron nan yana da wata yarinya da suka yi alkawari a bangare kina dariya go suka yi alkawari a bangare kuma yana son yarinyar nan to itan da ya kamata ya fita shi da ya kamata ya fita ma yarinyar nan a'a yarinyar gashi fa gaskiya ina da yarinyar da zan aura wanda iyayena suka san da shi komai da komai sai bai gaya ma yarinyar nan ba a makaranta suka haɗu yarinyar nan ta kashe ma wannan yaro kudi ya kashe ma yaron kudi ta saya ma yaro nan gida sai abin ta kai inda ta samu matsala ma da iyayenta saboda akwai abubuwan yaro nan wannan namiji yaron namiji nan in ya zo gobe in bai zo ya ce maman shi bai da lafiya ko kuma baban shi bai da lafiya ko kuma yana da matsala a gidansu da ya kamata shi kadai ne yaro iyayen shi suna so saboda neman kudi kai namiji ka mai da yarinyar nan ka sa yarinyar nan ta kwashe kudin babanta ta kwashe kudin iyayenta kuma ba wai son ta kake tsakaninka da Allah ba ka gane wannan abubuwan nan ko ni ba na saya ga namiji ba na saya ga namiji abubuwan nan bangare guda biyu ne mata suna da nasu namiji suna da nasu amma wannan tambaya na yi maka me za ka gaya mun a matsayinka wanda kai kace saya kace mata suka fi yaudara ke me za ki gaya mun a matsayinki wanda kika ce ke baki yadda ba maza ne suka fi ko kuma maza ne suke sa mata suna yaudarar su saboda karyansu na san maza ma suna da karya gaskiya to tsaya ka gaya maka ni zan fara magana yawa ka fara magana abin da ya kamata ka duba a nan shine wani lokaci abin da yake yawan kawo a irin wa'annan abubuwan shine
kada ka ce mun to me kake so a ana jiran ka ne hujjan da zaka bani. Wato hujjan shi wani lokaci yanzu saya barin fara tambaye ka wanda yayi wannan abu a irin hali ne yayi daidai bai yi daidai ba amma ka tsaya bari mu saya da masu kallo kuna gani mu saya wannan tuku yayi daidai bai yi daidai ba to ka tsaya ka hujja daya to amma kuma ka sani cewa so da yawa su suke ja abin da ya sani ce su suke ja ta mun bari in yi kawai dalili shine yau na je wani wuri an yaudare ni gobe na je wani wuri an yaudare ni to gobe zan ce bari in haɗa 5 kila in samu guda 1 mai kwari a ciki to ba yaudara bane kuma ai 4 aka ce mu aura amma shi ko idan nayi budurwa guda 4 ban yi yaudara ba ki sa zan dawo abin nan ki tattara an san ki zaki bani ki saya a naki yanzu kace 4 yanzu hudun da aka ce ku aura a wajen soyayya a wajen neman ta budurwa ne ko me a wajen ta budurwa ne ko me ai aka ce ka aure 4 baka ma sa daya a gida ko ba ba fa amma yana da budurwa har 5 a waje ba kana da budurwa ko guda 4 ka sani wai ina zuwa ya za a ce wai hudun ne zaka aure rana daya ka san yau zan iya ai baka da gaskiya to ina jin baka da gaskiya ta ya za a ci baka aure ni ba sannan ka fita kana neman watan ma ba daya ba har da aka kashe miki kudin makaranta fa me kika ce bai yi ba cewa ina da hujja ai da zan yi proving to yi proving ya leta zai zo guri na sai wani wai ka ce dai ni ce kadai ka ce dai ni ce kadai sannan ka ce ni ce kadai haba mata 5 haba ku ji tsoron Allah mana ku ji tsoron Allah bari tambaye ki mana ken da ake biya miki kudin makaranta ka dauke ki daga kauye fa aka dauke ki aka sa miki du'a kika zo kika wai aka mai da ke mutum kika zama yar gata aka mai da ki yar gata ana ta biya miki duk abin da kike so me yasa daga baya kika yaudare shi kika ce ba class ba idan ba class ba da kin ma kin saya tun daga kauyen nan ba ce ba ki so shi ba kafin ya dauko ni daga kauye muna soyayya da shi ne ko kuma ya ke cewa ina son shi ne yes yana son kuma har iyayen yarinya ba ta so in ba su yanda ba in ba soyayya tsakanin ba kawai ba za ka zo kawai sosai ka dauke yarinya wanda ta riga ta balaga yanzu ka aje ta yanzu ina zuwa hujjan da kika ce kina da shi zaki nuna ma yan kallo ne masu kallo ba za a bar ku a baya ba kuma bari ku gani ku gane ma idan ku taya ni gani sannan ku zama shaida na ya ce da ni ce kadai sannan kuma ni ce kadai har so 3 fa ya kara ce min ni ce kadai ashe akwai wasu guda 4 a baya rira mana sai ta ce ita tana kauye rira mana bari ta rira mana ka ce dai ni ce kadai ka ce dai ni ce kadai ne ma ka ce ni ce kadai masu kallo a sha kallo lafiya ku taya ni dubawa Kidina bibiye wazance Kice ta fara tushen na magani kin ji uwar gidata na wallakar ki juyan bayan babu yake cikin raina a zahiri kana nuna so zamkar babu rabewa kace da ni ce kadai kace da ni ce kadai ni ma kace ni ce kadai na bibiye wazance ko yaushe ke nake kwatance a zuciya ta kin yi kwanci a safiya zuwa maraice lallai ka sake shiri wasan ka ya kare canza guri ka hana da kare ko yaushe kai ne nake nazari uwar gida ta kenan ke da kin fiye wasa dan zonan haba ka ja da baya na ce zancen ka ta gefe yake shiga kaji matar da ke da alkhairi ya ki zo kina cikin tsari ki agaje ni tun da ta kore ni dan Allah ki shayar da ni haba ka bar batun saurare ni nawa akan ka sai ya fi muni kada na gaskiya gaba da karya zancen kashi ya ja matini na saki baki so na koka
shi yasa na zo taho mu taka. Buɗe idanunka sai ta kalamanka kafin na zo gare ka ga daga. Kika kina da kyawunki, na shaida da halinki. Idan na ce koko na ce za ki taho da saurinki. Lallai ka yi tunanin baya, da ni na zama lamba ɗaya. Ka ji da kanka yanzu kuma sha gumurzu ka fita zuciya. Na yarda da sunanki, ina san za ki ban shauki. Lallai ka bani mamaki, sai fara'a kamar auduga. Za ya taɓa ki in bar shi, akan ki sai na kai nushi. Kin kere duka mata na, ke ce na ke wa ƙunshi. Takalmi na akwai zini, in ka saki da marauni. Ka je wajen biɗar magani, domin ka hau ka ce tintini. Subhanallahi, asha inna lillahi. In baka bar ni ba, in zama goro ba, in kwaso mazuga. Zuga za ta kwaso, zuga duka wa'inda aka yi da zugan za ta Ai kwaso. mana ayyafi. yanzu kasan na yi tambaya kaɗan kawo hujja amma naka hujjan bata saya ba. Ramuwan gayya ne. Ina kai zuwa Ta fita ita ne. kuma ba ta da abin da ma za ta magana a kai. To bari Ai, an ina da kure. magana. Shi namijin da ya yi wannan kuskuren nan da farko zan ce ya yi kuskure kuma rashin wayewa ma na tare da shi. na rashin fahimta. Saboda a matsayi na namiji kamin miki komi da komi in sa ki a makaranta in sa ki komi da komi wallahi tallahi sai an dora aure. Kina gidana to ai kina kuma iya baka zuwa sani ba makaranta. idan ba ka yin wasu abubuwan za a ce kai wannan ba mijin aure bane ba zai miki kaza ba ba zai miki kaza ba Yawwa. duk tana cikin Yanzu gashi yana so ya yi proving nashi ta hanyar kwarai sai ta zo ta saka mai ta hanyar tsiya. ta hanyar siya. Yanzu idan ya yi aure nan fa ai ba zai saka ba ko da sadaki ne a dan bari a biya. shi yasa na gaya maka ai mu maza Eh. abin da ke damun mu ba wai muna yaudara bane abin da suke mana ne ke sa yaudara Haka ramuwa ne? Me muke muku? Ni ban yadda ba. Ni Baki ban yadda yadda ba? ba. Kuma ba zan yadda ba. To baki yadda ba me okay me su suke yi. Maza, ai in gaya maka idan aka ce maka munafukai aka zo kan maza. to Na duka karshe ne. munafukai ma ta Ai ce yanzu a ce munafurci da gulma ya tashi daga kan ugun mata ya koma na maza barka ji in gaya maka. Mace za ta zo wucewa yanzu nan. Ai wance kaza ita ta yi kaza ita ta yi wani ma bai taba ganin ta ba sai ranar sai a lokacin amma sai ka ji yayi wani ƙaryan a kanta da zai sa mutane su fara zarginta da wani hali na daban wani ta kuma nan sani- kika bullo shine zai ina zuwa shine zai sa za ku yaudare za ku dinga yaudare mata na haba maza. maza ne fa ta nan ta maza bullo suke hada kawaye guda biyu wasu har giya da kanwa ma suke hadawa saboda tsananin tsabar Bari na yaudara koma gefe. saboda tsananin tsabar yanzu ta yaudara riga ina zuwa An yanzu ta dawo- dau zafi ne da Kama haka ba ce da ni kike ba. Zancen ki bai shafe ina ni zuwa ba. sai haka Gashi nan. Zance yanzu na ta ni da ɗan- yanzu ni da ta mijin dau hajiya zafi ne. amma bari za mu shirya kasan ba mu faɗa da ita ina so in dinga gaya mata gaskiya ne ko yaushe ita kuma ba ta so shine muke sa amma yanzu zan lallabe ta za mu shirya Eh, ki daina kallo na mana kada in ji kunya ka gani Ke da daɗi yanzu da kai ka ganin cire ka. kanka a cikin magana zo mu sasanta ba za mu shirya ba eh kafin zo mu sasanta lala ba za mu shirya ba masu kallo bari mu gani ko Ni dai ka daina mamina. Da daina halaye na domin kina shiryo. Ko babu kai a jikina na san da zan rayu. Wai kin manta alkawarin
da mun kai tare da ke. Ka daina tada min domin ku kai sake. Sanki zai mini illa karki sa na zamo mai jinya. Ban ji ina ra'ayin dawo da son ka zuciya ba. Zo mu sasanta mai raina sa'insa. Na gane in baki ba za na rinsa ba. Babu ni ba kai, ka daina mabina. Na nisanta da kai, ba za mu shirya ba. Bacci ya so ya kaurace min a dalilin rabo da ke. Gurbin kewa za ta maye min, ba ni da tamkar yake. Dan Allah ki tausaya min, ki ja ni kusa da ke. Mu kore duk gaba, mu gyara soyayya. To ni ina zan je in baki tare da ni. Ya zan na tantance wa za ya damu da ni. Kullum a koyaushe hotonki na nan a kusa da ni. Shi ne abinci na sannan kuma shi kaɗai banke wa. Zan so ki taimaka min, ki yafe kurakurai na. In har ban ganke ba, ba za na aikata komai ba. Ka rusa soyayyar da zuciya ke ma. Na daina ƙaunar ka, zan iya rantse ma. Ba wata alfarmar da za na iya yi ma. Ka naɗa tabarmar kunya ka je Allah ya fi ma. Ba yau da riba ba ne babu shi, tuntuna mun raba hanya da shi. Koda da tsautsayi ya gifta, ni ba na so na yi gamo da shi. Ka so na ka so ƙanwata, raina ba zai lamanta ba. Ka bar batun soyayya ta, ka san ba za ka yi samu ba. Na ɗau amana na baka domin na yarda, ba za ka cutar da zuciyata ba. Kana shaida ba wata kalmar da za ta ɓace ka kai shiru sauda. Da ni da kai mun yanke alaƙa, ba za mu sake ba. Ki taimaka min, Ni dai ka daina mabina. Gaskiya ce take sa mutum ya yi kima. Ƙarya kuma na sa a rasa duk dama. Babu ni babu kai, matso ni kar ka soma. Ni da yayata ba za ka haɗa miki shi ba. Ka rasa ni, ni ma ka rasa ni. Ka rasa mu, ka rasa mu. Salim Smart on the beat. yanzu dan Allah ka ji fa. Wai kada ma irin ma an ce ne fa mu sasanta. A'a Ni bari ba- tambaye ka. Wai da yayanta ne? Faɗa maka gaskiya. Ai gaskiya na faɗi. Faɗi. Tsaya da muka ɗauki kuskuren mu cewa fa nayi yanzu tsaya. Tun farko na ce ba wai ba a samun abin nan ta bangare ba ne. Gabbaki shakin kamo ni ne, zan faɗi gaskiya ne kawai. Ba wai ba a samun abubuwan nan ta bangare ne. Amma ka sani na gaya maka abin da ke damun maza shine ramuwan gayya. Kawai an yaudare ni a can kai yanzu ma ba a soyayyan gaskiyan, kawai bari in yi matan. Duk wanda Allah tsuntsunta ya kama tarko na ya kama tsuntsu a kanta kenan. Ba wai suna yaudara ba ne, ka gane. Baka yadda ba kenan. Sai aikin yadda ko ai mun sasanta. To me Mun za ki je kusa faɗa? sasantawa. Me za ki faɗa ke? To mu bar shi a an sasanta tunda mu ma matan muna da namu, kuma zan dan gargaɗe a kai, zan dan bada gargaɗe a kai, ko kuma in ce zan bada shawara a kai. Cause ba zai yi a ce ke kadai kina da maza har gurin guda 5 ba. Wannan ya kira ki ce ma wannan baby wannan baby wannan baby, haba babyn yayi yawa ai. At least dai in ma kina so
an ce idan an ce suna na gari ko linzami ake linzami, to kin ga idan kika roƙi kike ga dai na bani dariya mana ashe ta yadda ta yadda kana Ba yanzu mu nan fa ta za ka yadda kira waya bari ka jima wani abu yanzu nan za ka kira waya a makala murya ai ta maka kaza kaza ne kaza a'a ana kashewa za a ce wannan wahalallen ina zuwa sai ka ai gani da mun mazai kaji, kaji. ne fa ko Za ka ka je- manta ne ba haka wannan kaji mawaƙin ya suka ce ce ba sai ce ga mugun nan na kira a gani yana da cikin sai Kai kuma ciki aka zami da kai saka ji aka zami da kai ni ba abun ma da yake bata mu rai irin wannan wahalallen sai an gama fa wayar ina zuwa mana ka ji ni da lafiya me yake damun ji na ciwon kai da zazzabi ko za ka dan tura min kati in ka tura min kati a so miki magani a'a ni ba na sha magani kaji sai ka ce maganin a kati ne a kawo kudin kawai dai zan jan sha maganin gargajiya kuma a hada da indomi da kwai ba wani kiwon nan tannan nan lafiya lau wani kuma ya kira ta ce baby kana ina ne to za mu hadu yau to ai wannan shoprite din nan za ka kai ni yau haba to ai kuma mazan haka kuke yi yanzu nan zaka zo gudina ina wani ma a gaban naka zaka ga ana kiran shi sai ka ga irin ana irin ina zuwa bari dan daga wayan a gurin bara ka daga ba sai dai ka sa waya a flight mode ko kuma ka yanke kira ka ce a za mu sake haduwa gobe waye wanda yake kiran ka in dai har ka san kana suna da gaske ne waye wanda yake kiran wani mitin ne ake kira na kuma ba na so in je mitin din saboda ina so in baki lokaci amma ba da ni cike ba zancen ki bai shafe ni ba ku ba wurin shi in dai har mitin din gaskiya ne kuma ka san ya faɗi gaskiya ai naka nawa ne nawa naka ne so mitin din naka me yasa ba zai shafe ni ba oga ba kuka ce a'a kama ba da ni ta ce ba zancen to ta bai shafe ni ba to tsaya ki ji ba da ansa gani a tsakanin ba a jin tsakanin mu ke kin sani bai kamata kuma wannan ya dinga shiga tsakanin mu ba bai kamata ya dinga ki daina dariya wani ne kina ji bai kamata wannan ya shiga tsakanin mu ba yanzu ni zan kori ma duk wacce take nan zan kore ta saboda a daina ma ramuwan gayya daga yanzu nan zami masu kallo kuma su gani in gani a tsakanin mu ni da ke babu sabawa bakon zuciyarki ne gani nan zaune to ki amsa mana abba dan ki nuna wa masu kallo dai kin hakura to daji a tsakanin ni da ke babu sabawa bakon zuciyarki ne gani nan zaune abin da zuwa bakon zuciyarki ne ni gani nan zaune Bakona marhaban barka da zuwa soyayya a zuciyata sai ka girkawa a tsakaninmu ne da kai babu sabawa amma ya kake hakan kamar ba ni ce ba kyakkyawa kina rikita ni na kasa ganewa ashe ke ce kike kiɗima ni ina ta dubawa mai ƙoƙarin na gyara ganina amma na kasawa guguwar son a cikin na shiki zuciya ta saitawa ana ta minni tambaya wai me ke damuna ni kaɗai na san kalar rawan cikin kwatanni da sannu labarin zai fara a cikin raina a sannu alkhairi zana gina ya shafi dangina ai ne mafarkin ma zama tun wata rana sai yanzu ranar ta cike gurbin zuciyar da ta zauna lissafi na ya cike damuwakin kore min a sanne na sani hanyar zaki nuna min.
wa menene ni kake ta kushewa? Gashi na koyi son ka a zuci amma kana ta figewa. Ka tausaya wa rayuwar da ta saba da jurewa. kamar ba da ni kike ba, zancen ki bai shafi ni ba. Kamar hauka kika yi, ni maganar ki bata dame ni ba. Kauce mana. Zancina, bayanai na duka na haka ne. Komai na faɗa miki, kina mai da shi da kasiri ne. Rayuwata da ke da na ci ba da wata a gefe ba. Kar ka kyale ni, dai na kushe ni, zo garin zauna. Wai mene maka ne? Na bisa takaci, in dai da alƙawari. Raba mu soyayya in dai a so. da yake damuna yanzu nan kama ba da ni kuce ba, zancen ku bai shafe ni ba. A yau ni zan shiga daga zuciya in fara karanta sako. Yanzu kana ji na? ina ga alaman kaman bakin ciki yake saboda ni ba maganan bakin ciki ba, saboda kin ga na kore ta ta dame mu ne na kore. kana ji na? Ku maganan ku yaudara ko babu yaudara mu zuba. Duk macen da ta yaudare ni zan bar ta da Allah. Ni wanda kuma ba za ta yaudare ni ba san aure ta. Duk abin da ta ce kagan tana to wallahi ku kuyi ku yi din malam. Ni kamar yadda na faɗa, kama ba da ni kuce ba, kusa ku tattara kanku ku je ku shirya kanku a can. Ni yanzu sakon da aka tura min da ni zan ne zan abin nan kasan za mu shiga to daga zuciya yanzu nan. To insha Allah dai Aisha daga abin nan daga garin Mina ta ce gaskiya ina godiya kuma ina farin ciki da shirin kunnan. Mata suna da nasu, maza suna da nasu, amma addu'an da muke yi shine Allah ya ba mu nagari. Wai Allah ya ba mu nagari. Amin. Aisha sai ta ce to ina so dan hajiya wato dan hajiya wato mijin hajiya ba haka ta ce ba, abin da ta ce a nan dai ta ce dan hajiya. Da Allah ina cikin azumi kuma a nan watan azumin nan wato wani sako ne kana gani ka dan bani shawara, wani sako ne zan iya tura ma masoyiyana da yake ma baya nan a kasan nan, yana kasan waje. Wato ita tana so ta san wani irin sako ya kamata ta aika mishi musamman a daidai irin wannan watan da muke ciki na soyayya. Wannan gaskiya ne kuma ta yi tunani, kuma na tabbata wannan tun da har ta san ya kamata a ce a daidai wani lokaci ta san cewa ga wani sako da ya kamata ta tura ma abin da take so. Gaskiya ta yi tunani, saboda abin da ya sa ce ta yi tunani shine ta san cewa an shigo wani lokaci wanda a shekara so ɗaya ne ya kamata a ce ta tura ma abin santa wani sako wanda zai san cewa yes wannan ta damu da ni kuma tana tunawa da ni, wannan ta burge ni. Daga gani ba yaudariya ba ne irin na hannun haguna. Kai maganan yaudarar nan ai ku kun ce ku shi wane ne hannun hagunka? Yanzu ke a hannun hagu, shi ma a hannun haguna yake, ni ban ce ba. Amma mata nawa ne a gurin nan? amsa mana. Barin amsa sakon Aisha. Amsa ba za ka karanta ba, za ka gaya mata komai. Aisha dan Allah ki hakuri. Kace hannun hagu, tambaya ta yi ba ta amsa. Mace ɗaya ne a saman gefe. Ka kiyaye da faɗa hajiya, da hajiya kake ko mijin hajiya ko ka fita ido da rufe. Ma bari na dan hajiya. Yanzu fa kuka ce kun shirya. Ok, to haka ne. Kuka tura da a gefe. Shi ne ai ya fara, shi ya fara tsokana fa, shi fa ya fara. Alhaji Muhammadu Malam dan hajiya. Duka ne. Kin ga ya kara min matsayi. To Aisha gaskiya kin burge ni kuma tunaninki mai kyau ne. Ina tunanin kamar idan ni ne ke na tashi zan tura mai sako ko kuma na kira shi a waya zan iya tura mashi sako kamar haka.
amincin Allah ya tabbata a gare ka a daidai wannan lokaci da fatan ka waye gari cikin koshin lafiya. Ina fata wannan wata mai albarka, mai ɗimbin haske da kuma ɗimbin daraja ya kasance wata mai ɗimbin nasara cike da rayuwarka. Ina fata wannan wata da muke ciki mai girma ya ƙara girma a rayuwarka da kuma duk abubuwan da ka sa a gaba. Girman wannan wata da kuma haskensa, lada da muke ɗiba a cikin wannan wata su tattara su dawwama akan mutum mai daraja kamar ka. Daraja da kima, ni'ima da wadata, kwanciyar hankali da kuma neman halak su tabbata a gare ka, farin ciki na kuma annurina. Na kasance mai tunaninka a koda wani lokaci. Azumin ma a koda wani lokaci na tabbata cewa na neman lada ne, yabanka ma kuma neman lada ne. Shi yasa nake domin kai mutumin kirki ne. Mutumin kirki kuma baya tsallake lada daga gurin ubangijinsa. Wannan shi ne yasa na turo maka wannan sako. Ramadan Mubarak. To ina zuwa, ashe kina da mai kalma haka kika kama yaudare shi? To ai Aisha ne ke kuma killa, ina ga abin da yasa yake kika yaudare shi killa, saboda irin wannan kalman idan ya tashi karanta miki kalman nan sai yayanki na ta galli wayan nan yana da abin nan sai ta hada, sai kuka hada kawai. yanzu ku faɗi gaskiya ne. Ai yanzu mun wuce nan gurin, kada ka dawo da hannun agogo ba. Ka san aga dume kalman nan ku ciyaye su. Yanzu kana nufin dai ba mu da gaskiya ke. To ka gani wai yanzu haba ya kika gi ko ke ana meke yawa ga na meke masu kallo kuna kallo me za ki fada cikin wannan kalma, bai shiga miki zuciya ba? Gaskiya ya shiga. To ai daga zuciya aka ce. To ai baka iya gudan ba to. Tunda na ga ma ba. To mu gani ni bai yi kokari ba, ni namiji. To tsaya ka ji. Ina da wani sako ya kamata kuma in aika. Akwai wanda ya tura sako fa da za mu karanta. Amma kafin na ya kamata da ni da kai da su da ita mu je mu kalli wannan sakon, saboda duk inda aka samu nishadi ya kamata a shakata, saboda mu shakata fa muka ce. Kun san ma menene? Muka dawo sai mu dora daga kun san menene? Abu wani sako nake da shi ga masu kallo, saboda mu taru mu shakata gaba daya, saboda ka san an dan yi hatsaniya to a shakata. Kun san menene? To ku saurara ku ji masu kallo. Ni ne kuma referee. Na shiga so na shiga so na shiga so zurfi kamar rijiya. Na shiga so zurfi kamar rijiya. Ke zahiri so nake kirke mini alƙawari, kina jina ki yi wa albishiri. Kudin aure nake tarawa daga bandari, da ke nake kalle na kamar wani almajiri. Bida nake akan ki nake kokari, akan sanki zan jura a ce mini ko makiri. Madubina idan ba ke to zan bar gari, kin zama ne na zama ke mu bayyana so zahiri. Na kauda maza a zuciya sai ni kadai. So aye so na ina son ki. Soyayya san ki amin nazaro a jikina ne, ya ainihiyar ya tsaya ya kurumta ne. Dan akan soyayyar ki ba na jinde ne, na abi hanya dodar shin ina zaniya. Ke ce wacce na san za ki ma fahimta ne, me kike so ki faɗa za na kawo ni. Dubi yadda nake son ki za ya zauta ne, tausayin ki nake so kawai ki kama ni. Dan da dai san kya zuciya yi min rauni, ko da a soyayya ta ki za a kulle ni.
ba za na bar ki ba, mun zama yan uwa da jini. Ke dai nake kallon zuciya ta min sanyi. Kin ga soyayya na shigo, so da soyayya. Girman ki a zuciya wuce yin misali, mai kyau na ido sai mayin kin sakwali. Na kulle kofar har na ya da makulli. Allah ya sa. A gidana wata ran zaki shekaralle. A madubi in na duba ke ce ko ban duba. Ka san da yake an sha ruwa kuma ya kamata a ce ka aika wa masu kallon mu da sako. To masu kallo ina fata kun sha ruwa lafiya, ko da yake muna cikin studio kuna nan kuna kallon mu muna shakata tare, kuma ina fata kun sha ruwa lafiya. Ya kamata ba za mu dai ce kai ku tashi ku je ku yi sallah ba, ku je ku yi sallah gaggawa sai ku dawo kuna shakata da mu, inda ba ku samu ba duk wanda za kuka samu sai ku da hakuri, kuma muna fata kuna sha ruwa lafiya. Wannan gaskiya ne, kuma ya kamata a gurguje mu karanta sakokunan ku, da dai ba mu iya karanta duka ba, amma ga wasu kai tsaye. Ibrahim Suleiman ya ce malama Fati mai sunan kanwata, ina miko gaisuwa na musamman da fatan alkhairi. Sai kuma Umar Yusuf ya ce a duniya ne yaudara kowa ma yana yi. Gaskiya ne, ina bayan ka. Sai kuma Alice Yamta ta ce yar uwata kina zaune a tsakiyar masu yaudara biyu. Sai a hankali kina musu kaji fa, wai sai a hankali kina dinga masu wa'azi. To Alice da farko dai na san dai ke kyakkyawa ki, to insha Allah ba zai yaudare ki ba. Kina ji na? Kana nufin ta zo kenan, kin ga zai fara ko? Zai fara tun yanzu. Na mata fa aka ce baka na mata. To Alice ce kyakkyawa ce, insha Allah wanda zai aure ki ba zai yaudare ki ba, amma in ma ki aure ne Allah ya ba ku zaman lafiya a cikin gidan da ya hau hanya. aure. Ya hau hanya yanzu ne ka hau hanya. To na yi addu'a, ka san mu muna wa'azi ne kuma. To shikenan, Wasila Lawal ta ce gaskiya to rubutun Wasila, okay, ta ce gaskiya maza mayaudara ne, to amma mafi akasari kuma kamar yadda dan Hajiya ya faɗi ne, wani lokaci ramuwa ne yake sa su yaudara. Wannan gaskiya, kun ji gaskiya na ta fito ko? To kai mai faɗi gaskiya ce. Allah ramba. Wasila Allah ya rama mai faɗi gaskiya. Sai kuma Fati Abubakar ta ce mai suna na kin yi kokari, amma dai ki dinga ja musu kunne don su ma da ganin idanunsu. Kar ki damu, zan ja musu kunne da kyau. Yanzu dan Allah wannan sakon ya. Ina zuwa. Akwai maganin komi. Mako mai zuwa in muka zuwa mu zo da jinjimin min irin ba ka san wannan mutumin nan baban kwalba ko irin eyeglass na shi na sai mu zuba, idan bata ga idon mu fa za ta gaya mata sai ta ce wai sai ta gana ta. To dan Allah ba za a samu namijin da zai ce mana ba. Mustafa Ibrahim ya ce kai abin ya burge ni, to amma fa ku sani ni ma an riga an sheke rayuwata, ba zan kuma koma ba. Allah ya ji kanka. Allah kaga makaranta sakonka dan baka da wannan daure, saboda ka san mutumin mu ne sosai, Malam Nasiru. Muna godiya da kai, kuma kullum kowane lokaci ana bin mu ta social media handle namu, kuma da TV channel namu Mama Africa Hausa, wanda kuke kallon live yanzu nan. Da ce gaskiya ina matukar godiya da shirin ku nan namu Shakata, kuma ina farin ciki, ina koya abubuwa da yawa da mutane da ni karan kaina ban sani ba, amma yanzu dai insha Allah ina so ku kai wa matana gansuwa, matana Hadiza, ina so ku kai mata gansuwa, saboda na san inda take tana kallon wannan shirin naku nan live Mushakata nan, kuma a Mama Africa Hausa. Allah ta Hajiya da ta yani kai mata gaisuwa. Muna kai mata gaisuwa da fatan alkhairi, kuma da fatan ta sha ruwa cikin koshin lafiya. Sannan kuma ina so in tabbatar maka da cewa a matsayinka na namiji wanda har kake zaba wa matanka abin da ya dace da ita, ka burge ni, kuma muradin ka shi ma ya burge ni, saboda duk wanda aka ce yana da ra'ayi nashi na kanshi, to lalle wannan ya kai abi shi.
abin da nake so shine ka tattara ka mulmula sannan ka dunkule guri ɗaya ka zauna ka natsu cikin kwanciyar hankali in ka sha ruwa sannan ka tura wa matarka sako na shan ruwa. Misali kana ta kallo na karkasa ni man na koya nan tura mama muna fita daga matar mai gida ta fara neman ni dai ban ce ba. ni shi dai kin gane ne yana so ya fara faɗan wani amma maganan ki gaskiya ne. To ka gani maganan ki gaskiya to shikenan ka tura mata sako na shan ruwa da ban gajiya. magana ya kare. magana ya kare ba sai an tsaya ana wani dogon labari ba. to amma ka san mutuniyan ka kishi take yi ai yanzu ba ta yadda da maza ba. to ba riga an zuga ta ba. to shikenan yanzu dai ɗakin haƙura ko? Na haƙura. To masu kallon mu tattara mu haƙura gaba ɗayan mu a sati mai zuwa. Kada kuma ku manta a har kullum sunana Hussein Abdulkadir dan Hajiya a cikin shirin Mushakata na wannan sati mun tattauna ne akan maudu'in na yaudara tsakanin mata da maza. Har yanzu za ku iya zuwa kan shafukanmu na sada zumunta ku aika mana da saƙo yanda ya kamata. Kuma yau mun gabatar muku da shi da Fatima Abdullahi. Sai kuma wanda kuka sani naku Suleiman Tanko Ibrahim wato na malam sai muka dora muku daga zuciya. To shikenan mu tattaru mu haɗi a sati na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mu ma bari mu je mu sha ruwa ko sai mu yi sallah saboda yake mu ma musulmi ne. Wassalamu alaikum. Allah ya kai mu.